Bismillahirrahmanirrahim. Ya jama'atul muslimin, ku yi aure kada ku ji tsoron talauci. Bari ku ji daga bakin wannan balarabiyas. تزوج ولا تخف الفقر. قال التابعي إبراهيم النخعي: تزوج فإن الذي كان يرزقها في بيتها هو يرزقها ويرزقك في بيتك. وقال الرسول عليه الصلاة والسلام: ثلاثة حق على الله عونهم: المجاهد في سبيل الله، والمكاتب الذي يريد الأداء، والناكح الذي يريد العفاف. Ibrahim an-Nuhai yana cewa ku yi aure fa inda lafi kana yarzuquha fi baitiha, domin wanda ya kasance yana arzinta wacce zaka aura a sanda take gidansu, ko yarzuquka shine zai arzinta ka fi wayar yarzuquha, sannan kuma ya arzinta ta fi baitika a gidanka. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, yana cewa salasatun haqqun alallahi aunuhum. Mutum uku Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya ma kansa, ya wajabta ma kansa cewa zai taimake su. Na farko almujahidu fi sabilillah, shine na farko mai yaƙi saboda Allah tabaraka wa ta'ala. Wal mukhatibu alladhi yuridu al-ada, sannan kuma sai bawa da aka buga ma fansa wanda yake biyan kuɗi zai zama ɗa, shi ma Allah ya yi alƙawarin zai taimake shi. Sai wan nakihu alladhi yuridu al-afaf, sai mutumin da ya yi aure ba dan komai ba dan ya kare kanshi daga faɗawa halaka. Wa'innan Allah tabaraka wa ta'ala ya yi alƙawarin zai taimake su. Sannan a wani guri Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa wala taqtulu auladakum khashyata imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum. Allah ya ce kada ku ce za ku kashe ƴaƴayenku dan tsoron talauci. Allah ya ce nahnu narzuqukum, mu dinnan mu ne za mu arzinta ku da su ƴaƴan da kuka haifa. Wannan Allah ya yi alƙawarin zai taimaki bayinsa. Sabida haka jama'a mu yi aure kada mu ji tsoron talauci. Alhamdulillah.